yanzu a cikin 'yan kwanakin nan ba ana ta ce ku ce akan 'yan harkan fina-finai ba, wani daga cikinsu ya yi bayani na irin fasadi da abubuwa da ake yi marasa kyau. To duk ka ajiye maganan abin da ya faɗa, ka ajiye a gefe, kuma kai da kake harkan fim ko ke da kike harkan fim, ki duba Allah, ki duba girman Allah, ki tuna tsayuwa a gaban Allah. Producer ko director, ka tuna ran da za ka tsaya a gaban Allah ka kalli harkar ku da kuke yi tsakaninka da Allah. Duk a bar abin da shi ɗan uwanku ya faɗa ba daidai ba ne, daidai ne, wannan duk mu aji, mu kalli abin da ni da kai producer, da ni da kai director, babu ja in ja, ka yarda saƙon Allah ne. Abu na farko, Allah ya haramta a cikin Alƙur'ani, haramun ne, Allah bayi so wata mata ta yi ado wani ya gani in ba mijin aurenta ba, doka ne a Ƙur'ani. Don Allah, idan kana tuna ranar haɗuwarka da Allah da tsayuwa a gaban Allah, wannan harka da kuke ka kalli wannan abun wani abu ne ɓololo wadda baka isa ka yi musu ba, kamar yadda ba zan yi musu ba. Wata mace ta yi ado, ta yi kwalliya, Allah ya haramta ma darakta ya ga kwalliyanta, Allah ya haramta wa kyamaraman ya ga kwalliyanta, Allah ya haramta wa wani actor ya ga kwalliyanta, Allah ya haramta wa producer. Wannan ma sharri ne? Jama'a mun fahimta? Wannan sabon Allah ne duk duniya. Allah a cikin suratul Nur yake cewa wa qul lil mu'minati أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني